A gaskiya aboki na ba kyauta mini ba. Yanzu kai saboda Allah gai da muke da kai amma har ka zo ka aure ban sani ba. Ba dan ka zo ba da ba za mu san yayi ba. Ai kai na Ladiyo ma kai kare kai. Kai ka sani mu yau sati biyu kenan da yin auren ba mu sani ba sai da ka zo. Yo ai baka san wani abu ba. Ai gwara ku anan kuka haɗu. Ni ba tun a garin mu fa tun a ƙauyen mu muke tare da shi. Allah sarki. Tun muna ƙananan yara. Kai kawai mu je mu rankaya kawai mu ci taliya. Wannan gaskiya ne. To ai yasa nace bari na ga muku na sa ta girki ai. A to ka kyauta. Kwarai kuwa Ai ka dan kyauta. haka Gaskiya ne mu ja da mutane. Kwarai kuwa. au nan ne? To a'a ku tsaya kai ga naka. Kai ma ga naka. Yayi. Kai ma ga naka. Yawwa ka gani ma sai rike na. Kai ne babban abu. Ni ba da ma Allah ka da ba da kawai sai ta haihu sai ta haihu labari. Assalamu alaikum. Amarya ba kya laifi. Assalamu alaikum. Ko kin ga dan masu gida ba? Amarya. Amarya ba kya laifi. Nace kin girki ne yau? Idan ka kawo na girka. Bakan magana ki ga mu? Ba wani zancen bakar magana. Yau sati na nawa, sati na biyu, amma baka taba kawo kwaya ka ce min gashi in dafa ba. Tun ranar da aka kawo ni, da ka kawo wani tsinannen balangu, da wata mutsiyaciyar gurasa komai ma bai ansa ba. Tun ranar baka ƙara kawo abu ba yau sati biyu. Ni ke ga wannan magana? In ba hambare ta ba. Ai mata ne ba a biya. Ya zo da abokai na gida na ba na ki miki ga mu irin wannan magana. Ai hakuri. Allah ya karya. A kai hakuri ba a biya musu. Baran dan balla to wallahi. Ai hakuri. Karya ni kusa kyashe ba. A kinga. Ina zuwa. Ina zuwa. Dama ya aure ni ne don ya karya ni. Dan girma Allah ki hakuri. Dan girma Allah ki hakuri. Allah ya rugurguza. Kina nan Muhammadu ki hakuri. Aboki na. Kai hakuri mata ne ba a biya musu. Allah ina gama. Bata san ka bane. Baran dan balla to wallahi. Bata san ka bane. Bata san ka bane. Ga mata waye ni. Zan mata bayani. Zan mata bayani. Zan mata bayani. Bata san ka bane aboki na. Wani bayani bayan ga abin da ido na ya gani. Ya hakuri. Kuma ya ji. Ya hakuri ba Allah ya hakuri. Daga da Allah kuma ku je waje zan mata bayani. Zan mata bayani. Inda ke fi sabilillah me kake auren wannan? Ki san wahi ba dai? To bara ki jin ga miki Maye ne. Maye kuma? Maye ne. Kuma gaba ɗaya dangin su ma ahalin su gaba ɗaya ranka kaf mayu ne. Kuma idan ma kina ganin kamar ƙarya nake miki daki. Aboki na ka da ko ba ka bane? Ka ne mana. Jar uban Kin ji ko? na. Ko dan aike ma da yake ya mana bayani ya ce ki ma Maye ce. Ni dan? Wallahi wa inna. Aboki na ka da ko ba ka bane? Haka ne mana. Kuma ya ce mini kakanki ma Maye ne. Aboki na ka da ko ba ka bane? Abin ya fita daga kaina. Ya dawo kan kakanni. Haka ne mana. To kai ya ba mun cewa kake haka ne. Ko ba haka bane? Abin da ke faɗa ba alkhairi bane ba fa. Kwarai ma kuwa. Ka san me yake faɗe? Aboki na ka da ko ba ka bane? Haka ne. To wallahi Allah ba zan zauna a gida. Ko kayanki. Ko kayanki. To bari in ko menene ne na fito ma. Kai za mu ji. Wannan gaskiya ne. Ya kai. Gidan za ta tafi. Ban gane gidan su na Gidan su za ta tafi. Kai na san ka baka da mutunci. Ya hakuri. Me ya ga mata? Nace ba gidan za su tafi. Ina za ki je? Gidan ba zan tafi wallahi ba zan zauna ba. Dan Allah ki taimaka ki haƙuri ki kuma wallahi dariya za ta mu. La ilaha illa sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi ki taimaka dan Allah da annabi. Kun gaje mu je mu rairahi. Ni kam nayi nan kawai zan koma. Gida zan koma kawai zan koma Allah ba mu alheri.